rayuwar dan adam ciki kwai wanda rasa daga ƙasa aka halice shi ƙasar ce makoma ta sa abincinsa ruwan shansa dukan suna ƙasa isa a yagina wake akan dan kallonmu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na rayuwar dan adam. Shirin da bisa al'ada kan duba na tsanaki kan yadda rayuwar dan adam take tun daga samuwar sabon kasa, kama da halayyarsa, ɗabi'unsa, zamantakewarsa, lafiyarsa, auratayyarsa da dukkanin abubuwan da suka jibanci dan adam. Duka dai domin dan adam ya rubuce da rayuwarsa ta zo da kyawun manufa, wanda rashin sanin hakan kan wahalar da dan adam tare da sanya shi bala'i cikin rayuwarsa mafi daraja, hikima da bankawa. To kamar yadda aka saba, suna na Zaraddin Manir Jawujin da zan jagoranci wannan shirin. Muna tare da Dr. Yakubu mai gida Kasako. Kamar yadda aka sani, Dr. dai ya yi shura musamman gurin ba da gudunmuwa kan abubuwan da suka danganci addini da al'ada da kuma ita kanta zamantakewa aure. Dr. dai masani ne, kasancewar mun ɗau lokaci da shi cikin wannan shiri, to yau ma kuma muna tare da shi a cikin wannan shiri, kuma cikin yadda Allah za ku ji maudu'in da za mu tattauna, wanda yake maudu'i ne mai jan hankali. Na tabbata an yi nesa da akwatin talabishin, to za a matso kusa musamman aka ji wadda maudu'i ba wani maudu'i bane illa abincinki kwalliyarki. In muka ɗau kalmomi guda biyu, abinci da kwalliya, za mu ga abubuwa ne da suke da matuƙar tasiri musamman gurin kawo tsafta, soyayya, annashuwa da jin kai musamman a zamantakewar ma'aurata. Za mu ji daga bakin dakta. Dakta, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dakta, ka ji shimfiɗar da ne, kuma ga maudu'in naku ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. المسلمين ما سكلم ورسولهم من ناقصة الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. تو مالا جاو أيكي. أيوة أيكي نجاوا. إتو كليا. يا أبو داونسا. واتو wannan mawdu'in yana da matukar muhimmancin gaske, domin idan muka kalli abin da ke yana daga cikin abin da ke jawo matsaloli na zamantakewar ma'aurata, akwai matsalar kwalliya a ciki. To idan aka ce kwalliya tana da ma'anoni da yawa. Akwai abin da laraba suke kira wato tajmil, shine abin da zai kara mace kyau, wato ta yi abin da zai kara mata kyau. Sannan sun kirawo kayayyakin da ake kwalliya da shi da cewa masahiqit tajmil, wato abubuwan kwalliya na zamani. To akan wannan ne sun yi rubuce-rubuce mai yawan gaske. Wato wannan rubuce-rubucen ya haska duniya wani abu, domin an gano cewa rashin amfani da asali shi ke jefa al'umma cikin hadari. Wannan binciken nasu da suka ya gano wannan. To a takaice dai ita kwalliya ma'anarta shine yin ado ko gyaran jiki da gyaran zuciya da tattalin lafiya da kyawu da Allah ya yi wa mace, wanda za ta fito da shi ta hanyar amfani da waɗansu abubuwa wanda za su taimaka ma ainihin wato fito da lafiyar jikinta. Wato gyaran zuciya ma kwalliya ne. Gyaran zuciya ma kwalliya ne. Gyaran jiki da gyaran zuciya. To idan an gyara jiki kwalliya a zuciya bata gyara ba, akwai sauran matsala. Dole akwai kwalliya bata tabbata ba. To sannan akwai kwalliya kuma ta zamani wadda kusan suke ce mata tana da hadari. Akwai kwalliya mata mai hadari. Ita ce wadda take cewa kamar in ka dauki kyari-kyari da fanti-fanti da damɓare da kyari-kyarin da wani abubuwa da ake shafa, wasu ma ba san wannan ake amfani da su waɗanda ba san asalinsu ba. To ita suka kira ta kwalliyar mata mai hadari. Malamai sun yi magana akan ta fuskar addini, sannan likitoci sun yi magana akan ta fuskar kimiyya. Na ga wani malami ya rubuta littafi mai suna Zinatul Mar'a bayna at-tibbi wa ad-din, wato kwalliyar mata a tsakanin addini da likitanci. Ya kawo abubuwa mai yawan gaske, ya ta bayanai, ya kawo tarihi, ya saki abubuwan cewa ga hanyar da ake bi wajen abubuwan nan, ga kuma yadda abubuwan yake. So da haka yake har ma ya kawo maganar irin hata sutura da shafa abin da zai tsarkin fuska ko ƙara lauhin jiki ko fito da kirji ko fitar da gashi ko fitar da wani abin nan mazaunai ko fito da yadda za a surar mace ta fito, da za a yi abin da za a amfani da shi wajen wannan.
to sai da ya kawo su kuma ya kawo asalinsu da tushen su ga addini. Sannan kuma muka ci gaba da samun bincike na masana harkar ilimin abinci da gargajiya, su kuma suka fito da cewa to maimakon abin da zaki wancan ya haifar miki da wata matsala, to me zaki ci a gargajiyance ya da miki da abin da ke bukata. kusan wannan shi ne a samu biyan bukata, a samu biyan bukata. Misali za ka ga idan ka tafi kamar a kasashen waje in ka tafi waje za ga ido, in suka dauki ido ana zuwa a ce za a gyara shi a fitar da shi farin ya dawo fari kwal, bakin ya dawo baki sutuk ko wulik ko sudik, a gani. Sannan to har tiyata suke su sabon nan, to akan zo sai a ce kirjin mace za a yi tiyata a cire a gurin a sa mata balan-balan a ciki, a mayar a tiyata dinki kawai ya zauna haka da nan kare fari. Mu yanzu musulmai mai wannan ba ma yi ba, muna haihuwa muna shayarwa, kaga ba za mu yi wannan ba. Sannan suna zuwa su ce to kai idan ma ana cire shi a sa wani su suka san da yanzu kwa dora ma wani sai ga na mage ko na wata dabba haka za ga ana karin farce, karin gashi, ana bannan artificial da duk abin da ka gani da ake yi shi da baza da makamantansu wannan. To sannan abin da ake shafa ya kwaile jiki, baka ta dawo ta zama fada ko ta zama fara na ba gari ba da jiki. Ka hasi da sai kai bincike yayi nisa a duniya, an gano cewa akwai waɗansu abubuwan da ake haɗa wannan mayamayan da su ko sabulan da su ko kuma dai waɗansu abubuwa na amfani da su wanda ake ganin akwai abubuwa masu haɗari a cikinsu. To wannan ta sa dole ya zama masu kishin al'ummarsu, mutane da ke zaunawa su kalle da rayuwar al'ummarsu take, ya zama wajibi a zuwa zauna daga cikin abincin da ake ci a samar da kayan kwalliya. To shi sa aka ke darasan cewa abincinki kwalliyarki, kamar yadda aka yi abincinka waraka ko kuma maganinka, to haka shi ma akwai abincinki kwalliyarki. Zai yi wahala a ce daga cikin abincin dan adam yake ci, zai wahala a ce ya rasa kayan kwalliya, musamman ma idan muka ɗauko rayuwar magabata ta da ita ce za mu haska ya zama mai shimfiɗa da ita kafin mu shiga cikin shirin. Duk wanda ya kalli magabatan mu a da suka rayu, an san cewa in ka ɗauki yadda ake abin nan da ana kafin a ce an samu abin da ake goge baki da shi, muna da aswaki. Duk wanda ya karanta tarihin aswaki akalla zaka fitar da amfanin aswaki sama da guda 15 a cikin ɗan adam, a cikin bakin ɗan adam, wajen ƙara ƙarfin haƙori, wajen ƙara ƙarfin hadda, wajen fito da wato ƙara kaifin ƙwaƙwalwa kenan, wajen kashe cutukan cikin bakin da makamantan wannan, wanda kaga za mu ce za mu iya kasa a matsayin kayan kwalliya amma mai amfani gaskiya ne. So da haka aswaki aka fito daga ake aswakin, sai aka fito da itatuwan da ake aswakin suna nan barjak, amma ka ɗauki itacen arrak, kusan wannan shine ya fi sauran itatuwan da ake amfani da su a wajen aswaki. Amma kafin bahaushe ya san wannan da me yake goge baki, da gawayi. To har yanzu tasirin gawayi ya kau? Tasirin gawayi bai kau ba. Har yanzu nan idan aka yi amfani da gawayin yana yi, ba dan ma yanzu Allah ya sa bincike na kimiyyar zamani da na kimiyyar musulunci da gargajiya ta gano cewa gawayin ma ga yadda zaka sarrafa shi, ga da abin da zaka hada shi ya samar maka da abin da ake so, kuma idan aka yi laboratory aka dora shi ya ba da abubuwan da ake bukata, kuma su ne za a yi amfani da su. Kaga wannan ci gaba ne wanda za mu zo kan wannan insha Allah. To bincike bai bar komai ba. Bai bar komai ba. Sannan sai mu gano a da ake cewa idan amarya ba ta hau doki ba ba za a dora mata kaya ba. Da idan aka ce za a kai amarya gidan miji akan ce to a ji a sata lalle. To mutane ba san har yanzu da yawa wadansu ba san ya ake san me ma'anar lallan ba. Sawa a lallan menene? Shin lakata mata lalle a hannunta? Kawai lallan za a sa tsumbulata. To wanda shine sa a lalle? To ba shine sa a lalle ba. Su a yadda suke a dacen ba yanzu ba, ka san yanzu yake abubuwan sun zama mutanen mu ba binciken suke ba. Ba su damu da su bincika su ga ainihin mai magabatan suke ba. Saboda haka kawai abin da ya zo musu za su yi, wani lokacin masa ce a fesa nono ko wani abu. To sawa a lallan nan
ai sawa a lallan ake yi. Kuma a wancan lokaci idan mace za a yi mata aure dama sai an tanadi lalle, kuma kowa mun san amfani da lalle yana da tasiri matuƙa a cikin abin da ya shafi fata, yana da tasiri matuƙa abin da ya shafi wato circulation a gani na gudanar fitsari da gudanar jini na taimakawa wajen wannan. Sannan lalle yana kashe cutukan da suka shafi fata da kumburi, yana saba kumburi, har ma ta kai ga Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da manzala sama ake cewa babu wani abin da yake samun sa na rashin lafiya kamar kaya ko bigewa ko wani abu makamacin wannan har sai ya kwaba lalle ya dora a wannan gun da ke mai ciwo. Kuma har yanzu har yau din nan da manzala sama ya bar duniya ba mu da wani abu da yake saba kumburi kamar lalle. Ko shi da mutane suka fama da irin ciwon nan na kankare sai ga an sa ya cikin lalle, kuma nan da na sai ga an samu waraka. Ina kashe dafi. Sannan lalle na ga Ibn Qayyim ya magana akan lalle, akan yaron da aka haifa ma me yasa a gargajiyance idan aka haifa da ko ya lokacin da ya zuwa duniya ana yanke cibiya kafin a yi masa wanka sai sa mai lalle suke jikawa sai su shafe jikinsa gaba ɗaya da lallen an kwaɓa da ruwa sai a bashi, sannan sai an dafa ruwan da za a yi masa wanka, sannan kuma sai a zo a wanke shi gaba ɗaya. Hikima tana da yawa. Hikimar farko zai taimaka wajen fitar da dukkanin dattin da ke cikin jikin shi. Sannan hikima ta biyu yana taimaka wajen kashe ƙwayoyin cutar da ya samu bayan ya zo duniya ko kuma wanda aka haife shi da shi. Domin Ibn Qayyim a cikin tufa ya yi bayanin cewa idan ciki ya wata, in mace ta yi wata 7 da cikinta, dan yana yin wani motsi mai karfi da zai yaga wasu riguna da ke ciki. To idan rigar ta ko gefe shi ma ko gefe sai wata ci gaba da rayuwa. To wani dan daga wata 7 in yana da koshin lafiya da karfi to zai iya ta motsin har ya kai ya taɓa bakin mahaifa sai a fara naƙuda, sai a haife shi a wannan lokacin saboda lafiyar da Allah ya bashi. To haihuwa a wata 7 cikakken lafiyar ɗaci take kawo a haihuwa a wata 7, sai an ce ai bakwaini ne ma. Ka gani da bai kai wata 9. To idan aka gaza samun wannan abin kuma duba cikin tuhutar mawdud na Ibn Qayyim ya kawo wannan bayanan. Yace idan aka gaza samun wannan to uwa sai ta jinya ta kwana 40. Ai dan zai jinya ta kwana 40 a cikin uwar, shi yaron zai jinya kwana 40. Kaga cikin wata 7 sai ya kama da jinya, kaga da rashin lafiya har a gama watan 7 da shiga watan 8 har ma wata isa shiga watan 9 sannan da samu lafiya, kaga ya cika kwana 40. Ya cika kwana dai ta wata 9. Wani yana warkiya ka cokan bai zama bai da matsala komai. To wani yaron baya warkiya ga baki daya sai ya zama akwai guntun matsala cikin jikin shi. To shi sa idan Allah ya tashi zo da shi duniya sai an nan da shi sai a dauki babban dan yatsa da dama ko na kusa a dora gun da ke mai ciwo dan annuna duniya ce wannan yaron zai wani lafiya a wajen haihuwa. So da sai a dora masa da yatsa. Yasa ga daga cikin abin da ake kalla sanda da ake zuwa duniya daga cikin mahaifiyarsa ana kallon ina ya dafa da hannunsa. To inda ya dafa sai a maza dauki mataki a gurin. To shine su iyayenmu na can gargajiya dama ana zuwa da an fara naƙuda ya su kwaɓa lalle. Yana zuwa duniya da an gashi da wani mutum ya dauki labban sai a kunsa a wannan gun da ya taba din, shikenan an yi kilarin wannan matsalar. An samu waraka kan matsalar da yake da ita. Kan matsalar da aka haife shi da ita. To shi suke cewa an haifi yaro da rashin lafiya, shi ake cewa congenital abnormality. To wannan matsalar shi ne to sai wani lokaci zafin naƙuda da motsin da yake sai ya sa ya zama ba a san ma ya taba ba. To sai su ce to a shafe jiddikin gaba daya. To sai su shafe jikin dan ai maganin ma ko ina matsalar ta ko a da take an magance shi man da idan sa kawai yanzu a bari, amma shi ba sai an kewaye idan ko ina za a shafa mai lalle. To shine hikimar da ta sa suke sa lalle a wancan lokacin. To duk abin da aka zo da shi to ya warke, duk abin da ya samu abin da ya faɗo ya zo duniya babu shi ni Allah saboda lalle. Kaga daga cikin hikimomin lalle kenan. To mu koma kan amarya. Ita amarya idan aka ce za a aurar da yarinya kafin a tafi a kai ta sai an mata wanka lalle. Shi ne suka samu ake cewa suke cewa dilka. To dilka da ai da lalle ake. Ko halawa ko halawa. Halawa. Suna cewa halawa. To dilka ai lalle da ake da suka dafa lalle shi kadai ko a samu lallan da hulba in bangaren Laraba ne. To mu kuma nan kasar Hausa sai a ce a samu lalle da 'ya'yan tafasa, garin 'ya'yan tafasa. Sai a nika 'ya'yan tafasa
sai a ɗabi garin su sai a haɗa lalle sai a zuba tukunya sai a dafa shi to yana ɗaukar zafi in ya tafasa to yana ɗaukar zafi matsanaci to shi sai a sa kyalle sai a tace shi daga tace sai a lokacin da sai a nemo turare irin na da mai kanshi sai a zuba a ciki sai to ina kakannin amarya muharramanta to shi na zo ana in ya dan yi lim hakan nan zafin ya ragu sai a daga ɗiban wannan ruwan lallan ana bin duk wani sashi da jikin ta na wurzawa duk inda gindin gashi yake za a dinga gurza wannan ruwan lallan gaba ɗaya kanta ko ina sai ya shiga sai ya zo ko ina an bi duk an shafe jikinta duk gaba ɗaya da lallan. Wato da ka banni ne dauka zan yi kawai in ruwan nan yayi zafi sata ta a yau za a sata kuma sai a yaki sata ba wasu daga cikin masu kallon masu ma aka suka da to shafa ba da ake haka ake sai a shafa jikinta gaba ɗaya kakkab to bayan an shafa jikinta tunda ka san ita bangaren al'aura ta ba za a ce wasu abin nan ba to sai a fata wani kuma ita ta hijji kanta ita kuma da kanta sai ta wanke gabanta ta zauna a cikin wannan ɗan in ta zauna a cikin ta to in Allah sa duk wata cutar da ke tare da ita a lokacin Allah zai fitar da ita sannan zaman da ta yi a ciki shi kuma zai circulation zai zama dai sharo duk wasu da ti da wani infection da ke cikin gabanta da duk wani abu da ke ciki duk wannan lalle sai a sharo shi to duk da wannan bayan an yi wannan ba za a yi haka ba sai a zo a samu ruwan albabna shi ma albabna din dafa shi ake shi ne albabna wani ciyawa ce da za ka same ta a wurin alfari masu wannan Islam medicine ko kuma in babu wannan a samu suke samu ganyen bagaruwa ganyen bagaruwa shi yana da abin nan yana da wani abu kamar wato danko cikin shi in aka dafa shi na kumfansa kamar sabulu to in aka dafa ganyen sai a tace shi sai ta wanke sai ta ringa wanke gabanta da shi to duk wani datti sai an wanke shi an gama fitar da shi so da shi za a ce amarya ta dawo ita ba ta da matsala amarya yan lalle to wanda shine yadda ake ma amarya sai ta ba ta da cutar komai ba infection ba wani abu ba za ka ji komai ba kurajen gaba ba wani abu an riga an mata maganin wannan to lokaci bayan lokaci kuma sai a koya mata yadda ita kuma ta rika yi a gida cewa tunda ba za ta yi kamar wancan ba to ya ake yi kuma na gida iri za a faɗa mata yadda za ta amfani da ruwan yaɗiya yadda za ta amfani da shi ganyen bagaruwa idan ta amfani da ganyen kurna bagariya duk wa'annan sai a gwada mata kuma take ya za a yi wannan ita kuma a gida ta dinga yi to shi za ka amaran da suna zama lafiya babu wata matsala to wannan shine amfani da lalle yadda ake dirkan lalle to kaga in ka dauki waɗannan abubuwan za ka ga ashe mutanen da suna da hanyoyin da suke bi sannan sai kuma a zo bayan duk an yi wannan to dama a wannan sai kuma a zo a kunsa lalle a gabata to ka san da kunshin lalle da ake akwai wani abu da ke ce mai adargagi da a kasar wasu sunan wannan abin wani zare ne in mana ake yaga amma musamman aikinsa kenan da ledar kunshi da adargagi da ya tsana shantu wannan ba shantu ba wannan abin kunshi shi ma duma ne wanda ake faɗi shi sai a zungura hannun a ciki a zuba lallan sai a abin nan mai kamar yadda shantun shi shantun na kiɗa ne a wannan zira hannaye to sannan kuma can akan saka lalla a kunsa shi a sa leda a ɗaɗɗaure da adargagi shi ke ta kwana da shi to in ta kwana da shi to insha Allah za ga jikinta in an wanke zaga ya burɗin na lalle ya tattaso ba ta abin sai daga kuma an za a yi na kwalliya kuma sai ko na zane ko sai a wannan to daga baya kuma sai a ci to in ta ji ta fitsari da safe sai kaga jan lalle a cikin fitsaranta ya wanko duk wani datti da rashin lafiya ta zata fadar da shi to shi sa in ka sai ta shiga fresh lafiya kallo abu ya lalle kamar da kake faɗa shi ke zata yi miji sai ga shi a zo a yi zauna a yi tamar shi sai a zauna a ɗauki shekaru ba a samu wata matsala a tsakaninsu ba su da ka suna zaune lafiya da abu da amma sai yanzu aka zo aka shiga kafa kaɗa wai za a kai amarya gidan miji shi kenan sai a zo a shafa mata lalle a hannu ko a fesa mata nono a jikinta wai ko shine a wannan sannan kuma a ɗauke ta kai ta a zo a mata gamje sai a kin ga wannan na mallaka ne kin ga wannan ne sai ya zo ne kin ga wannan bai ta zai kin ga wannan ai ta ba ta abubuwan da za su cutar da ita kuma ba tasiri yake ba ba zai tasiri ba so da ka a ƙarshe
wani abin an gan shi ne watakila an saya ba a san sirrinsa ba a san amfaninsa ba, sai aka yi mata aka ce amarya wajen a birgita ta dai ina tabbatar maka an yi zaman daɗi a wata uku. Tunda yawanci ainihin tushen wanda suke kawo waɗannan abubuwan ba bincike suke ba, kawai kasuwanci ne a haɗa wannan haɗa wannan. Kaddara misali akwai ƙasashe da suka shahara wajen wannan, kamar ka ɗauki China, ka ɗauki India, ka ɗauki sauran ƙasashe suna yin magungunansu. Mu a Najeriya muna namu, amma mu namu muka kalli al'ummarmu me ya fi dacewa da al'ummarmu da al'adarmu. So da in ka kula duk duniya misali mu muna da bahaushiyar sakin aure, duk duniya an yi da wannan ce bahaushe yana da sakin aure, ba da wata kabila ma a inda ba sai a ce ya fi kowa ba sakin aure, to amma wata kabila ce ita kaɗai ce ta fi bahaushe. Amma me yasa bahaushe ke sakin aure? To ya fi kowa gudun zina, duk duniya an yi da cewa bahaushe ya fi kowa tsoron zina, ya fi kowa gudun zina a wancan lokaci kenan, ba yanzu da abubuwa suka lalace ba. So da a lokacin idan bahaushe ya nemi iyalinsa ta saurare shi taki, to sai a fake da kudin cefa ne sai a yi saki. To wannan shine babban abin da to don haka wannan matsalar tamu ta wannan din, to muna da ashe su kuma a wancan lokacin sai suke tsari su yayin mata na da wani hanyar da za a bi a sa amarya a cikin wani abu sai a su can ka ɗauki mutanen India, mutanen China da irin tsarinsu da rayuwarsu da al'adarsu, idan za su haɗa maganin da mace za ta yi amfani da shi da irin matan suke aunawa, idan za su haɗa maganin da ya shafi namiji da mazan suke aunawa. So da ka yanzu su misali ba su mai da wani kula namijin da ma ke wani illa ba ce ko laifi. Mace ɗaya sai ta kusan tana da mutane da take kusanta ta sama da 5 ko saboda da so da al'adar su duk ba wani abu ba su al'adar su ba wani abu ne. Namiji shi ba yana da bata bayan matarsa kuma yana da wasu matan da ke da haka in sun hada maganin irin nasu ke hadawa. To da haka idan kin ga maganin da aka kawo aka ce wannan da ƙasa kaza ne sun yi shi don al'umma ƙasa da kuma al'adarsu kuma ta sha bambam. Idan kika zo kika yi amfani da shi ke kin auri miji kwaya ɗaya kuma shi kai zaki je gonsa, shi kai zai kusance ki, sai ki kika amfani da wannan abin da kika amfani zai ja miki sha'awar maza 7 ko maza 5. Yaya namijin ki guda ɗaya zai iya biya miki buƙatar sha'awar maza 7? Wallahi idan aka ɗauka ma matafiyi ne ya haka. So da haka idan ya zo a ƙarshe maimakon a samu biyan buƙata sai ya haddasa miki matsala. So da haka shi kin kashe shi daga wannan lokacin ya koma baya kenan, baya zai dinga yi. Ki kuma sha'awa tana da motsa miki tunda kullum kina shan wannan maganin, kina amfani da wannan maganin, to wannan sai ya haifar da matsala ga gara tsakanin ma'auratan mu saboda ba su tsaya, babu bincike, babu shawarar ƙwararru, babu amfani da abin da ya dace, an yi amfani da abin da bai dace ba ko kuma ba a san kansa ba, saboda haka an fada cikin matsala ko matsalar ba za a fita ba domin ke za ki dinga tunanin cewar watakila bari ki kara, sau da aka ya samu matsala to bari ki kara yanzu me za a yi, shi kuma zai gani cewa ya yi aure fa yanzu ya faɗa cikin matsala kuma kika sami matsala. Gaskiya ne. Matsalar namiji ya faɗa a ba ce take mai dan abin nan dalili matsala ce ta sirri ba zai iya ga abokansa ba domin yana tsoron kada ya ga abokansa wani abokin nasa ya zaga mata ya tabbata ya aure. So da haka sannan na biyu yana jin nauyin faɗa ya bai magani kuma in ya tashi magani ina zai magana bai sani ba, sannan wani magani zai masa, sannan waye ma tukunne fahimci matsalar sa balanta ma ya gani ya ba shi maganin da zai kawo ma waraka, sannan me ya jawo masa asalin bai sani ba shi ma kansa balanta kuma mai magana. To wannan sai daga mutane sun zauna sun tabbata a cikin matsala, da haka daga inda mace ta yi aure aka zauna aka gama amurcin wata 1 wata 2 wata 3 to sauran a matsala ake zama sai a koma sirrin maimakon soyayya sai a koma zama kiyayya. To idan dama da shekaru ita da shekarun da aka aure ta kamar tana da shekara 25 shi kuma ya aure ta dan shekara 50 to anan matsalar ta fi girma saboda ita ana shekara 5 ko da ta samu ciki ta haihu tana da yaya da ta kai shekara 30
to fa ta shiga cikin bukatar namiji, domin mace tana sanin namiji ne, tana jin yaya namiji yake da kaunarsa da waye nasa daga shekara 30 zuwa sama. Su da haka ta kai lokacin take bukatar namiji. Kai kuma wato karfinka da lafiyarka in ba ka samu tsarin abinci mai kyau da magunguna masu kyau da kuma shawarwari da ƙwararru ba, daga shekara 60 ne ake yin baya, sai an nemi tallafi. To kai ka cika shekara 60, ita cika 30, tana kan gane ta bukata, kai kuma kana kan gane ka ta yin ƙasa. To ga mai zama lafiya sai kullum sai surutu, sai maganganu, sai habaici, sai complain, ba ruwanta da maganar 'ya'yanta, ba ruwanta da maganar dangi, kawai kai ta sa a gaba. In ba za ka nemi magani ba to ni ya kamata ba ka san haka sauke haka za a yi ta wannan matsala din. Kaga a shi kenan mu muke create, mu muke jawo matsalar mu da kanmu, saboda rashin zama da ƙwararru da kuma rashin amfani da bin hanyar da mutanen magabata suka fi kyakkyawan hanyoyi. Kullum na fita faɗa idan muka zo mishin irin namu na kungiya ta masu islamic, masu wannan kungiya ana ce mata Research Initiative for Family and Alternative Medicare. To wannan kungiya na kan kawo shawara cewa idan ba za mu yi abin nan dan al'umman ba, to Allah ba zai sanya mana albarka cikin abin da muke ba. Dole sai mun yi tunani. Da al'umma tana cikin matsala. So da haka mutane suna cikin matsala. Ko da kuke ko ba su fahimci matsalarsu ba. Da haka inda gaske muke yi mu zo mu zauna mu yi bincike. Sannan kuma tunda mun samu nasara, Allah ya taimake mu, abinda ake nema samu, an buɗe makaranta ta koyi da ilimin tsirrai a Kano. To mu karfa mata gwiwa, mu je mu ci gaba da bincike, muna taimaka makarantar. A matsayin mu ne wanda muka zo muka ce mun yadda zamu taimaki al'ummar mu. Wannan shine abin da yake gaban mu. To Allah ya taimake, sai ga an yadda, sai mu zo mu bincike, kuma an haɗa kai da jami'o'i suna ba da abin nan goyon baya da mun kai aka yi research a kai musu abin a zamanance, a kai musu sai analysis, ba mu result, mu zo mu zauna har ce suke to ai population mu ce a tukuna ba hankula ba hankali saboda ai an zo wani wata gaba da za a yi wani ɗan, amma abinda muke bukata al'umman mu ta ma ya samu kanta tukuna. So da idan ba mu zauna mun taimaki al'umman ba, to wallahi muna kallo za mu haɗa cikin gari. To shi sa dole sai mun dawo yaya za mu yi mu fitar da al'umman mu daga cikin wancan garin da aka shiga ciki. Takalmi mai tudu da ake sakawa, me ya tasiri ga lafiya? Likitoci sun yi bayani a kansa. Illarsa? Sun faɗi illarsa. Likitoci, Dr. Aliyu Rubari ya yi rubutu kan wannan abu. Wani malami ne a Saudiya yake, likita ne ƙwararre wanda ya rubuta littattafai, wanda ya duba ilmata, ya magana kan abin nan. So da haka malaman addini sun yi magana kansa. To ya za mu fito da al'ummar mu wannan abin cewa yaya ya kamata su yi? Shin tafiya ko ba takalmi? Shi malamai sun magana kansa. Ba su kina gidanki ba ki yawo da takalma, to wannan tafin kafar ki na jirin da sinadaran da suke taimakawa wajen gamsar da miji, to kin tattake shi, shikenan kin zo kin waye gari ba ki iya gamsar da mai gidanki. To ki gaya min yadda za ki zo da yawo ba takalmi da kike a cikin gida da rashin kunshi. To ya za a inganta wannan, ya za a wannan sanya kaya, matsatsun kaya masu matsa jiki. Dr. Aliyu Bari ya yi magana kan wannan shi ba, likitoci sun yi magana kan wannan, me kuma sannan malaman addini sun yi magana kan wannan. Zan ba da fatawoyi. Shin wace illa yake ja miki rana da take kwallon jikinki, tunda akwai bangaren da ba a so ta kwalla, to me yake ja miki, me yake haifar masa cikin jikinki? Sannan gashinki da aka ce kakki kona irin bannan, ki shafa abu, karki shafa abu da zai sake kauri ko kai wani abu wannan, kakki karin gashi. To tunda an ce duk sanda ga zo kace mutum karkai kaza, to ba shi mafita. Gaskiya ne. Amma idan baka ba shi mafita ba, to dan me zaka ce kare yi? Dole zai tunda yana da bukata. In ka ce abu kaza haramun ne ko kuma abu kaza bai kyau, abu kaza zai cutar, to ba shi mafita. Mun yarda cewa akwai abubuwa 10 suna kawo zubar gashi, ko sama da 10. To misali damuwa tana kawo zubar gashi, kazanta tana kawo zubar gashi, amusani na kawo zubar gashi, zubar jini, idan mace zubar da jini gashin ta zai iya zubewa, in ta zubar da jini na haihuwa ko na cuta ko na haila ya zubar da yawa, gashin ta zai iya zubewa da makamantan wannan. To me za ta yi daga abincin da take da shi take ci zai zama kwalliyar gashin ta. Sannan matan suna da abun nan, in suka zo suka haihu daya ko suka haihu biyu, dole sai zube, sai zama kamar takamar salifa.
ta je ta shan wannan ta sha wannan shiru. To me za a gaya mata daga cikin abincin da take ci ta ci ta ba nan wata daya wallahi al'azimi ko ta shekara 50 a duniya ya dawo ko wani budurwa. To muna da wannan a kasar mu kuma sai mu zauna mai wasa wato da magani a gonar yaro. To wannan abubuwan su ne muka ce to za bari mu dauki wannan zama kamar gabatarwa tun da shimfiɗa da man zamu shimfiɗa mu gani Allah da lokaci zai zo da za mu zo a fito a yau matan bayani don su gyara kansu inda za a zo ki ci moriyar mijinki yasa muka tsaye wani littafi ne sa masa gyara kanki ki ci moriyar mijinki. To wasu kallo na san dai ba ku so muka diga aya a daidai wannan lokaci ba sai da yanayi ne na lokaci kuma daman shimfiɗa ce wannan shiri zuma ne an ɗan lasa muku shi a baki idan kuna so ku sha zumar har ta gamsar da ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah tare da Dr. Yakubu mai gida Kaciko wanda yake an san irin gudunmuwar da yake bayar musamman abubuwan da suka shafi magunguna da kuma kimiyya ta musulunci da lakcoci da yake ta yi musamman na gyaran aure da gyaran zukata musamman bangaren harkar masu fama da ko ta'ammali da shaye-shaye. Hakan ne ya samu ƙarage tushe cikin wannan shiri na rayuwar dan adam domin duk abubuwan da yake kai tsaye rayuwar dan adam ta shafa kuma sunan wannan shiri rayuwar dan adam. Ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah inda za ku je mu dauke da dakta muna fatan Allah mai da kake da lafiya sai kuma ni da na shirye shirin na gabatar Zaradin Manar Jaoji da dukkanin wanda suka yi dauniya wannan shiri ya zo gare ku nake cewa a cigaba da kasancewa da Rahama Talabishin farin cikin al'umma. Rayuwar dan adam ciki kwai wanda rasa daga ƙasa aka halice shi kasar ce makoma ta sa abincin ruwan shan sadikan suna ƙasa isa a yaki na wake